Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau zan koya muku yadda za ku seta wayanku ya daina makalewa. Wato da yawa daga cikin mutane sai ka ga idan sun shiga wayansu za ka ga wayan din yana makalewa, idan sun taba wayan din yana makalewa baya motsawa, sai ya dinga shan batiri. Idan sun caja batiri su yi aiki da shi kalila sai batirin ya kare. To yau zan nuna muku yadda za ku seta wayanku ya dawo fresh, ya dawo mai kyau, ya ringa guduwa, ya ringa sauri wurin shiga ko ina. Da farko za ku zo setting na waya ku shiga. Idan kun shiga zai nuna muku haka. Wayoyin sun bambanta, za ka samu wani verse 7, wani verse 9, verse 9 10 zuwa sama za ka same su daban, verse 7 zuwa kasa za ka same su daban. To in dai wayanka ko verse 7 din ne ko 9 din ne zuwa sama, za ka zo ka shiga about phone. Idan ka shiga aka, to za ka zo kasa wurin bill number sai ka taba bill number. Idan ka taba ka dinga tattabawa, zai dinga kirgawa daga 1 2 3. Idan ka danna zai nuna maka you are now a developer, sai ka dawo baya. Za ka samu developer option sai ka shiga. Idan ka shiga daga developer option sai ka gangaro kasa, ka gangaro kasa, ka gangaro kasa, ka gangaro kasa, ka gangaro. Za ka zo ka samu transition animation scale. Farko za ka samu window animation scale sai ka shiga ka sa shi a 5. Animation duration and transition animation scale sai ka dawo da shi a 5. Sai animator duration scale sai ka sa shi ma a 5. Sai ka sauko kasa sai ka zo background process. To a background process za ka same shi a standard limit, sai ka dawo da shi a no process, no background process. To nan ne za ka ga wayanka zai dawo normal ba wani abu. Yau ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Ku danna mana subscribe domin kara mana ƙwarin gwiwa. Na gode.